Imamu sai da ya zo gurin Abbas yana cewa Allah ya saka ba mun shaida kai aiki. Abbas yana cewa ya dan uwa na Hussein kalli yadda sun kai me sun sare hannaye kibiya ce a idona yanzu ban ganin kowa ni ta wata ƙare gashi na yi alƙawari zan kai wasu kai na ruwa karkashe da wa yara cewa na yi shahada ka yi mini shaida gun kakanka na yi ne Abbas wa sai ya ne Abbas don to amire to gida ne na sanar da babu wani gida da ya darajar shi ba a taba ba ba za a taba ba gidan da kowa ke zuwa ya bara ya nuna a bashi suka fuskanci wayannan kuma sun sauya ne gida ne suka fuskance su bawan Allah yake cewa ɓannin da ɗan adam ke iya yi is beyond limit wato kamar is limitless ba ma iya tunanin shi saboda ga shi nan dai an yi ma iyalan annabi sallallahu alaihi wa alihi na biyu kuma yake cewa jira bawan Allah akwai yanda take amma a daga ƙarshe gaskiya da galaba tana tare da masu gaskiya da masu ikhlasi a nan bawan Allah ya buƙaci ranar kuma shi ya su zama ranar tuna mana yin rayuwar mu shin fita shi a kan yin abu saboda Allah shin fita shi a kan yin abu da ikhlasi shin fita shi a kan yin abu don neman mafita a gurin Allah subhanahu wa ta'ala shin fita shi rayuwar mu a kan neman sarki a makabarta a kabarbaran mu yadda cewa wannan shi zai nuna cewa muna koyi da Bibi Zainab sai da Zainabu a haka kuma bawan Allah yake nuna cewa abu na uku ramukan Ashura da abin da ya faru Ashura sun nuna miki cewa ba ƙananan bayan Allah bane a hannun baiti ba ƙananan gida suka fito ba mutane ne masu nasaba mutane ne masu imani mutane ne wanda suka sallama ma Allah kuma suka yarda suka bi Allah sau da ƙafa ba tare da neman ijara daga wani ba mutum cewa to wani na mutane cewa Allah ya barci wa'annan babban gida idan ka ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda su gidan da ba gidan da ya taba tunani komai na taba mutum ba za ka taba kai iya gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duba sisters wasu aka kashe mazajen su wasu aka kashe yaransu ƙarfinsu duka wannan irin masai ba Allah ne a cikin rubutun shi na cewa duka irin wannan masai lokacin Ashura ne mutum ke tuna su idan mutum na yawan karatun Ashura to zai taimake shi a rayuwarsa a wani mahanga kuma yake cewa Ashura tana nuna cewa a tarihi ƙarya ba ta hawan gaskiya kun da dade kun da jama gaskiya ita ce a sama shi yasa yake kira mutane da a ranakun Ashura ya zama ranakun tunanin a cikin zukatanmu tsakani da Allah mu yi da ƙoƙarin zama tare da gaskiya faɗin gaskiya rashin ɗaure maƙarya baya rashin kama karya idan mun ga zalunci mutum zalunci ne a wannan mahangan bawan Allah yake cewa to yanzu shi zai taimaki mutum kuma shi zai nuna cewa mun san menene Ashura ba wai kawai kula a baki da mu ce Ashura amma a wurin aikin mu kasa yi ko kuma a zukatan mu kasa karɓar gaskiya ɗin to idan muka duba tarihin wannan Sayyida Zainab alaiha salatu wassalam ba wannan ya faɗi mahanga da dama amma da yake muna da Sayyida Zainab ne zan so in faɗi menene Sayyida Zainab ta alamta wanda na san duk kun fi mu sani akasarin ku cewa ta alamta juriya ta alamta hakuri ba fina-finai nan ya san hanyar ta sani a kanta amma duka fina-finan da ta sun nisanta irin abubuwan da ta je ta kuma ya zama ta Sayyida Zainab da abin da zai faru ya gama faruwa aka kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam sai ya zama to nan da nan sai ta zama masinja sai ta zama kuma visionary tana kokarin ya za ta kare wannan gida na annabta kuma ta kare Imam Ali Zainal Abidin da jikinta da jawabanta inda za ta yi magana mai sarki ta yi inda za ta yi kaushi da muka ba wa'ancan tsoro ta ba su tsoro a wuraren da suka zo su kashe Imam Ali Zainal Abidin ta yi jawabai da dama a inda take nuna lallai sam ba zai mai ba sai dai a fara kashe ta sai dai a bisa kanta
domin a lokacin ta ga babu wanda zai ɗauki jagoranta sai ta ɗauka ta kuma ɗauka ta yi ikhlasi ta yi fi sabilillahi ta kuma taimaka a wannan lokacin ta bar tarihi ya zama ta har yau tarihi da zai taɓa iya manta da sai da Zainab alaihi salatu wassalam. Idan ana batun haƙuri ba wata za ta kai sai da Zainab bayan waɗanda ƙasar wanda ta fito bayan su aka ce an yi ta nuna gayan haƙuri a Karbala. Mata in sun fito ita ga ta nuna fuskanta ga 'ya'yanta an kashe ga imam cikin wani hali za a kashe shi ga duk abubuwan da ke faruwa amma haka mata suke kawo mata lalura sai ga zai kuma ta rungumi wannan ta ja wannan ta tafi da wannan ta rike wannan. Aka ce ta nuna jarumtaka ta nuna uwa ta kuma tafi da kowa a irin zuciyarta mai kyau sai ga zai ta tafi da kowa ta kuma haƙuri da su. Mai kishirwa ne mata a lokacin da suka gudu su yi nan su yi can aka ce sai da zai ke sa a tattare su wanda suka ji kamar ma sun gaji ba yadda za su yi suka kalle ta sai su samu ƙarfin zuciya. Alfilatin da rubutu ta ce ni ban ga komai ba sai abu mai kyau. Ni ban ga komai ba ban ga jarabawar cewa an tsananta mana da ban ga cewa an wulaƙanta mu ban ga cewa an kogarta mu ba. Ni na ga abu ne mai kyau ni'ima daga Allah. Waɗannan bayan Allah sun san shahada za su suka je kuma suka tafi shahadar su. Wani bawan Allah yana cewa idan aka duba ko ɓangaren lissafi sai da zai kuma abin zai ne da mata. Wanda ake cewa a lokutan nan bayan an kwafa wani hijabi an yi wani hijabi sun zama ko kan yin jikin su kan yin su sai da zai da kuma ke rike fuskar ta sai kai sai bayan an fara fuska. Akwai cikin da ya fita kuma sai da aka tafi kun sanar samu kudu sanar da nan kun kuma da mutunci yanzu ba ku rufe mata ku ku rufe bayan ku ku gina ta ji kamar yadda ku gina ta iyalan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bayan kun sanar da na tuni ba wai abin ya zo muku wanda ba ka gaba da ke kada abin ya zo ba ya ga ku ne ko ba ne da kuke bukata wanda suka sani ne ba ba su bane ina sa kana da wannan zaman ce da ka sani shi a tafi ɗinka da ra'ayin da ka sani ba a kada na ta haka Imam Ali Zainal Abidin a lokacin nan babban wanda ta ba su kariya ita ce Sayyida Zainab alaiha salatu wassalam da kuma cewa Allah ya halitta cewa ba za a kashe shi ba amma lallai sun sanya a ce su kashe shi amma sai ga mana a tarihi an nuna sai Allah ya ba ta haibar a lokacin ta yi magana kuma suka ji tsoro har wani bawan Allah yake cewa a lokacin ta ke magana kamar wata zakanya a lokacin ta kuma suka ji tsoro ta ce cewa lallai sai dai a je ta hannunta to wannan ya nuna ta kare gidan imamanci ta yi abu lokacin da ya kamata abin kuma ya yi tasiri ya kuma taimake ta a kai su kuma ya taimaki Imam Ali Zainal Abidin kuma a kai su ne mu yanzu har muka san me ya faru tarihi ya zama ya ci gaba da nuna albarkacin wannan dagewa da karantarwa wanda sai da Zainab alaiha salatu wasalam ta ɗoro a kan shi ta ɗoro a kan wannan abin fi sabilillahi ba don neman wani amfani na karan kanta ba a'a domin neman fuskan Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe jarabawowi tana kuma alamta dauriya ga jarabawowi sannan kuma tana alamta tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mace ta zama mai tawakkali ta yi abin da ya kamata amma ta bar ma Allah saura domin ta san cewa Allah shi ne gatan kowane bawa. Sannan kuma ake cewa sai ta Zainab ita ce sila ta gaskiya ya yaɗu a duniya saboda dagewanta kuma wannan gaskiyar ta fara shi ne a fadar azzalumi ba cikin bayan Allah ta fara faɗi ba ta fara ne a fadan wannan azzalumin ta faɗa mishi maganganu ta mishi jawabai wanda har yau idan da za ka karanta jawaban za ka ga wani irin jawabi ne mai fasaha na sa a tamsiliya ma akan nuna shi ta yi jawabai kuma ta nuna musu cewa abin da hannayensu ya aikata su jira
can gaba shi za su karba, wanda kuma tarihi ya nuna gashi nan sun karbi wannan mugun ta'am da suka yi. Shi yasa bawan Allah yake faɗa cewa Zainabawa ko mai son Zainabi ko ƴaƴan Zainabawa dole ne su alamta wannan son Zainab a cikin gidajensu. Dole ne su alamta son Zainab, ba za su iya rayuwa a cikin gidajen su suna son Zainab suna yin ɗabi'an Yazidawa. Ita to dole ne su alamta wannan idan suka alamta shi a kasuwanni ne a insha Allah da yake jawabi ne a takaitacce yake akwai bayan Allah kuma za su dan ce wani abu a takaice abin da muke so mu ƙara sani shine mu dubi tarihin Karbala, mu duba mu gani irin aukuwar Zaria, mu duba mu ga irin waɗannan ta'adi na bil adama, wannan irin ta'adi ne akai a Zaria amma al'umma mu har yanzu da ni sai ni tuna ba su ce komai game da shi al'ummar mu. Sai dai ka ji mutum na cewa musifa yawa kuma ba a faɗin ɓannin da aka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, jinanin da aka zubar waɗanda ba wani ne ya yi su da na Allah ne, bayan Allah da aka kashe waɗanda ba wani ne ya halitta su ba Allah ne halitta abinsa. Su sai da baya zazzake a cikin wani karantarwarsa yana faɗa cewa daga kashe rai gara ka rusa Ka'aba a karantarwar musulunci, amma mutanen da suka je suka kakkashe mutane da dama maza da mata manya da yara suka haifar da musulmi a kasashe da dama wanda irin musulmi da suka faruwa ba suka zubar da bayan Allah haka sun zata da adama ta kai mai laifi, ai ba da adama ta kai mai laifi ba, Allah subhanahu ta'ala ne aka yi mai laifi domin shi ya haramta a zubar da rai da hasali ma kuma aka zubar da rai bayan Allah masu cewa la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka zubar da rayukansu, aka haifar da fitintunu a bayan ƙasa wanda muke fama. Mu duba mu gani wannan is an example na abubuwan Karbala wanda aka yi sai da zai tun aka kashe mata ƴaƴa ɗaya biyu uku huɗu biyar har shida. Mu duba activist ɗin Chibok, idan muka duba abubuwan Chibok za mu ji in kai hira da wasu za ka ji suna faɗa maka yanda mutum ƴaƴan Chibok yanda mamansu ko babansu zuciyarsu ta kashe. Akwai bayan Allah da aka ce ciwon zuciya ta kashe shi, ƴaƴan shi biyu, wata mai ɗaya uku zuciyarsa ya kashe rashin lafiya, amma bayan Allah nan ƴaƴansa wanda ta duka ta haifa ɗaya biyu da har shida wa'annan azzaluman suka kashe kuma suke ganin kamar su yi wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba zai rike yi a kan shi ba. Sun yi da kai mutane su rinka samun abin da ake cewa threat, su rinka samun wani view mai kyau mahanga, su rinka tunanin cewa barna tana haifar da barna mai yawa ne a bayan ƙasa. Barna tana haifar wanda irin ranakun mu rinka amfani da su mutane su sani barnar da ƴan adam ta yi. Shi yasa Allah ke cewa zaharar fasada fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Barna sai ta faru ko ina saboda abinda hannayenmu suke aikatawa, abinda wasu ƴan tsirarun fir'aunoni suke aikatawa, sai ya zama tana da muna cikin bala'i da masifa, sai mu ta cewa masifa ya yi yawa alhali ga waɗanda suke janyo mana masifa suke kashe rai da ƙera hakki, suke tozarta bayan Allah wanda ba su yi su komai ba, suke yi ma mutane ƙarya saboda ne kawai saboda an bi tabarkin a hannun baiti alaihi salatu wassalam. Ya bayar da lada ga bayan Allah su suka rasa ‘ya'yansu, Allah ya isar musu wanda suka rasa mazajensu, Allah ya isar musu wanda aka kashe musu masoyansu, Allah ta'ala ya isar musu ya karɓi shahadan bayan Allah nan, azzaluman nan kuma Allah ta'ala ya isar mana a kansu, hasken ahun baitu kuma Allah ta'ala ya kulle ta ne ba za ta taɓa koma ba har ila yawmal qiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.